Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da hatsarin jirgin ƙasa kan hanyar Abuja zuwa Kaduna bayan saukarsa daga layin dogo, abinda ya haifar da firgici a tsakanin fasinjojin da ke cikinsa, kuma kawo yanzu babu bayanin ko akwai wanda ya ji rauni ko kuma rasa rai. Ali Nafi'u, guda daga cikin fasinjojin jirgin da hadarin ya ritsa da su, ya yi mana ƙarin bayani. Ni kan bacci ma ya ɗan ɗauke ni kawai, ta ji gaba ɗaya wani ƙara kawai. Kin san taragon farkon ne na direban shi ya fara faduwa. Jirgin a kulle yake saboda kusan tarago 5 gaba ɗayan sun fadi, amma mu da muke ciki Allah ya sa shi bai fadi ba. Dan direban ne na shi ya fara faduwa. Ina gani ya zo da vibration ne saboda mun kusan zuwa station na Asham. To a lokacin da abin ya faru yaya kuka ji ku mazauna cikin jirgin? Gaba ɗaya mu mun rude, mutane suna ta ihu, mata suna ta sallallami, suna ta kalmar shahada, wayansu kuma suna ta kiran Jesus sai kin gani dai an tsorata, ana ta iyo. Lokacin da abin ya faru me ya zo ranku? To muka muna tsammanin ma wani masu tara hanyar ne. Ali Nafi'u kenan, guda daga cikin fasinjojin jirgin kasan da ya hadari a Najeriya. A yunkurin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya kuma, wani dan majalisar dokokin jihar Katsina ya raba wa al'ummar bindigogi domin kare kansu daga hararen 'yan bindiga da yi kamari a 'yan kwanakin nan. Wakilinmu Aminu Sada Sado na dauke da rahoto a kai. Wani rabu Abubakar Muhammad Total shine dan majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar Funtuwa, ya bayyana dalilansa na ɗaukar wannan mataki. Itila'in ya samu gari na Funtuwa kusan sau 3. An yi a Maska, an yi a makera wuri 2, Ungo Shanu da kuma Bagari. Suka koka min cewa da suna da makami ko da harbin ruga ne, to da za su yi katabus inda za su tsaye da mutanen nan kamun zuwan jami'an tsaro, da an samu sauƙin ibtila'in nan. Wannan shi ne ya sa dalilin da ya sa na fita neman wa'annan makamai da kuma harsasai na kawo musu. To koya al'umma suka ji da wannan mataki na dan majalisar? Suna na Gali Sadau. Gaskiyar magana, wannan abin zai ƙara wa al'umma ƙwarin gwiwa, domin tsakani ga Allah kullum ɓarayin nan haurowa suke yi, to kuma in suka ji ƙarar bindiga su ma to ta kansu suke yi. Suna na Sani Abdulmalik. Mun wuda ma abin da ke damun mu rashin makaman a hannunmu, amma wannan ɗaukin da ɗan majalisa ya kawo mana, tsakani da Allah mun ji daɗi kwarai da gaske. Dr. Yahuza Getso mai sharhi ne akan al'amuran tsaro. Yana da kyau kamar yadda aka ce mutane su tanajin abin da za su kare kansu, kuma makamai ne waɗanda ƙasa ta yadda ana iya bawa, kamar su masu gadi da sauran makamantansu. Sai dai kuwa makon da ya gabata an ji babban hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa na cewa dole 'yan Najeriya su koyi yadda za su dinga kare kansu. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa. Akalla kungiyoyin 'yan ta'adda sama da 1,000 ne ke gudanar da harkokinsu a nahiyar Afirka sakamakon taɓarɓarewar tsaro da kuma wasu matsaloli da suka addabi al'umma. Tsohon jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya Farfesa Ibrahim Gambari ne ya bayyana haka lokacin buɗe wani taron manyan hafsoshin tsaron Afirka da ke gudana a birnin Abuja. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta Ecowas ta sanar da shirin samar da rundunar yaƙi da ayyukan ta'addanci da za ta ƙunshi dakaru 260 ƙarƙashin wani shiri da zai rika tara aƙalla sama da dala biliyan 2 a kowace shekara. Abdurrahman Gamba Ahmad ya haɗa mana rahoto. Shugaban hukumar Umar Ture, wanda ya bayyana buƙatar hakan a yayin taron da aka gudanar a Abuja, Najeriya, ya bayyana takaicinsa kan yadda yankin Sahel ya zama tamkar wata cibiyar yada zangon masu ɗauke da makamai. Masana na gani idan har hakan ta yiwu, shakka babu za a samu mafita. Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, masanin tsaro ne daga Najeriya. Wannan yawan dakarun idan aka shirya su da kyau to zai iya taka muhimmiyar rawa wajen murkushe ta'addanci, musamman idan an hada su da kayan aiki na zamani da kuma da dabarun sirri. Amma babban kalubale shine yadda za a tsara haɗin kai da horaswa don kada dakarun su zama kawai tarin tsintsiya ba shara ko ake cewa, ya zama kawai yawan mutanen ne ba tare da ingantaccen tsari ba. Sai dai ko wannan tafiya za ta yiwu ba tare da kasashen Nijar, Burkina Faso da kuma Mali ba? Ecowas ta ce bayan yaƙi da ta'addanci tana kuma ƙoƙarin aiwatar da shirin haɗaka na samar da tsaron teku domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan fashin tekun.
To an gaida Abdurrahman Gambo Ahmad. A ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara ne ake gudanar da bikin harshen Hausa a faɗin duniya a wani mataki na samun damar isar da sako game da mahimmancin harshen musamman a nahiyar Afirka da sauran sassan duniya. Jihar da Magaram da ke jamhuriyar Nijar ta kasance cikin yankunan da ake amfani da wannan harshe. Ƙungiyoyin ma'abota sauraron gidajen rediyo ne suka shirya wani babban biki na raya ranar. Shamsiya Haruna na dauke da ƙarin bayani. Bikin wannan rana na bayyana irin yadda harshen ke ci gaba da yaduwa har ma ake ganin yana kokarin lakume wasu harsunan saboda yadda ya kasance harshen da ake mu'amala da shi. Ganin irin rawar da harshen ke takawa musamman a fannonin wayar da kai, nishadi da sauransu ne sa ya samu karbuwa, don haka kungiyar masu sauraron rediyo ta Afirka ta shirya wannan biki a cewar Mamman Sani Dauda Cinwaza. Kungiyarmu ita dama an yi ta ne don haɓaka harshen Hausa. Muka ce wannan rana ba ta wuce ba mu yi ba wani abu wanda ya kamata. Saboda harshen Hausa yanzu manyan kasashe ma da suka ci gaba kowace ƙasa tana famar ta haɓaka shi. Haruna Mato ma'abucin sauraron waƙoƙin Hausa ne, cewa yake taken na bana ya dace da yadda waƙoƙin Hausa ke nishaɗantar da har ma waɗanda ba sa jin sa. Waƙa ta yi tasiri sun taimaka masu bincike akan al'amarin Hausa ko kuma duka sanin wani salo-salo na Hausa da fanni-fanni da lungun-lungun ta cikin ta daban ta. Akwai saƙo na kirki ne mai amfani wanda ke amfanar da duka al'ummar Hausawa. Harshen na Hausa ya bar inda aka san shi a baya domin a yanzu ya ratsa jami'o'i har ma ake zurfafa neman ilimi da shi. Ali Jeji ɗalibi ne a jami'ar da Magaran. Lalle indi musamman ita kankanta gwamnati ta ba da himma, su kuma malaman suka dukufa wajen zurfafa bincike bisa kan harshen, za a samu ci gaba sosai bisa kan wannan musamman wajen amfani da al'amuran zamani. Za dai a kwashe yini guda ana gudanar da wannan biki domin nuna tasirin harshen da yadda yake ƙara kutsawa a sassan duniya. Shamsiyya Haruna, RFI. Akalla mutane 63 ne suka rasa rayukansu bayan barkewar cutar kwalara a gabashin Jadi, kamar da ma'aikatar lafiya ta kasar ta sanar a jiya Litinin. A cewar sanarwar da hukumomin suka fitar, an samu rahotanni na waɗanda suka kamu da cutar da adadin su ya kai 938, yayin da aka tabbatar da bullar cutar a lardin Wode, wadda dama tun watan Yuli aka samu barkewar cutar a yankin. Tuni ministan lafiya Abdulmajid Abdulrahim ya gana da hukumomin lafiyar yankin don ganin yadda za a daƙile cutar daga yaduwa. To labarin na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce 'yan gudun hijiran Sudan fiye da rabin miliyan ne suka koma gida Khartoum a sakamakon dawowar kwarya-kwaryar zaman lafiya a wasu sassan kasar. Umar Sani ya haɗa mana rahoto. Sabbin alƙaluman da hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a ranar Litinin sun ce kaso 30 na 'yan gudun hijirar da suka guje mahallansu sun koma gida Khartoum a yayin da ƙura ta fara lafawa. Wannan na zuwa watanni 4 bayan sake kwace birnin daga hannun mayaka RSF da dakarun gwamnati suka yi. Wayyam ta ce daga watan Nuwamban shekarar da ta gabata zuwa Yulin wannan shekarar mutum sama da miliyan 2 waɗanda suka tsewa rikice-rikicen suka koma gida a faɗin ƙasar, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin sake gina birnin da tashin hankali ya ɗaiɗaita. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan taɓarɓarewa al'amuran yau da kullum da kuma barazanar sake ɓarkewar rikici. Yaƙin shekaru 2 da aka gwabza a Sudan ya haddasa asarar rayukan dubban mutane tare da tilasta mutum miliyan 10 guduwa daga muhallansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole